Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Jama'a barkanmu da zuwa wannan channel tamu mai albarka mai suna Maths Expressions. Kamar yadda kuka sani, yau za mu yi muku bayani ne a cikin wannan bidiyon na yadda za ka haɗa book cover wato bangon littafi a cikin wayarka ta Android tare da amfani da applications ɗin PIXALLAB. To, abu na farko da za ka yi shi ne za ka zo a cikin wayanka in ka yi installing na wannan application mai suna PIXALLAB ga ta nan kamar haka, za ka shiga a cikinta. Na'am, idan ka shiga cikinta za ta kawo ka a wannan guri, shi ne za ka yi ga wannan shi ne fuskar wannan application mai suna PIXALLAB. To, na farko za ka shiga nan sai ka zaɓi project ɗin da za ka yi, ka ga ka sa blank background kenan. To, na farko za ka shiga nan sai ka yi adding shape kamar haka. Ga shape ɗinmu nan mun ɗauko kamar yadda kuke gani. Idan ka canza mashi kala za ka gani ga shi nan haka, sai ka ƙara mashi girma ka yi resize nashi ya ba ka shape na bangon littafi haka rectangle kamar haka. To, na'am, sai ka taɓa nan, in ya so sai ka zo sai ka yo importing ka shiga nan, za ka shigo da hoto wanda za ka saka a matsayin wanda duk wanda ya ga bangon littafin naka zai san cewa ga abin da littafin naka yake ɗauke da shi. Misali sai mu yi amfani da wannan hoton misali, na'am, ga shi nan zai nuna maka haka sai ka yi cropping, ka datse daidai girman da kake son hotonka ya kama. Ga shi nan misali sai ka aza shi, sai ka yi adjusting wato ka yi resizing nashi ka rage mashi girma daidai yadda zai hau ya ba ka space yadda za ka yi amfani da shi kamar haka. Na'am, to daga nan sai ka shiga nan wurin inda aka yi harafin A ɗin nan capital letter sai ka shiga, zai ba ka inda za ka saka text ga shi nan. Idan ka shiga sai ka yi edit, sai ka rubuta sunan littafinka misali internet security. Wannan shi ne sunan littafin da kake so ka rubuta, ga shi kamar haka misali. Sai ka zo nan sai ka taɓa sai ka canza mashi rubutu font, sai ka shiga sai ka yi searching ka sanya irin kalar rubutun da kake so. Ga shi nan misali kamar wannan, sai ka shiga sai ka sa mashi kala colour, sai ka sanya ka sa mashi baƙi. Na'am, sai ka zo ka yi alignment ɗin shi ka yi balance haka. Na'am, duka ka yi samu alignment. Na'am, kamar haka da kuke gani sai ka taɓa shi, sai ka yi copy sai ka yi edit, sai ka rubuta sunanka by misali Mubarak Aliyu Sulaiman. Na'am, to ga shi nan kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka yi align ɗin shi, sai ka yi resize, ka rage size ɗin shi. Na'am, kamar dai yadda kuke gani ga shi nan, sai ka zo ka yi alignment ɗin shi ka sanya shi a na'am, kamar yadda kuke gani ga shi nan ko. Na'am, to ka gani kamar yanzu haka, in ka so kana iya rubuta number wayanka ka shiga edit sai ka sa number waya kamar haka 938. Na'am, kamar yadda kuke gani za ka ga ga shi nan bangon littafinka ya kammalu. Na'am, to sai ka shiga nan sai ka zo ka yi merging ka haɗe su duka wato su koma abu guda ɗaya. Ka yi merging, ka gani zai tambaye ka are you sure you want to merge the select objects, sai ka sa OK. Na'am, to kamar yadda kuke gani yanzu bangon littafinmu ya riga ya zama ga shi nan komai ya haɗe a guri guda. Sai ka zo nan kana iya mayar da shi
3D shape ka sa mashi haka, ka gani wannan depth ma'ana tudun shi haka kamar yadda kuke gani kai rotate za ka gani ga shi nan ya koma littafi baki ɗaya. To wannan shi ne ka canza background colour ka sa mashi baƙi za ka gani ga shi nan littafin ka ya zama ready. In ka so za ka iya yin copy ka gani, to wannan shi ne sai ka taɓa nan kai saving as image, ka shiga nan ka sa PNG nan ka sanya ultra sai ka yi.